Assalamu alaikum tela. Wa alaikum salam. Ya gajiya? Lafiya lau. Ya aiki? Ya dinki na fa an hada? Gashi ina akai. Kana akai har yanzu? Wallahi ina akai Allah Allah. Dinkin nan batun karamar sallah in ba da nayi lodin mota ba da yanzu na karbi ko. Hakuri zai Allah ta. Ka san yana aiki. Gobe ne fa sallah fa. Gobe ne fa sallah fa. Sura kadan. To maza iya ka hada nan. A dai kara hakuri Allah. A hada. Yanzu zan yi da daya. A gaya mana rashin hankali. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina kake dan marasa mutunci? Tela Din kana cire wannan yado. Kai tela. Alhaji ba na san ji kana magana. Alhaji. Ci gaba da aiki tela. Alhaji zan ma Ka kai da tela. Allah zan ma Kai da tela ka. To nayi da kai ne. To kai da tela Na ka. ruwan ka ba mu dan dinki nan mu ne ba gaba wallahi ba ta ban Kar zo. Ba mu dinki. Ha. Fa bace bai Kaga kula da dinki na kai. kanawa. Ni dinki na ba a tamfa bace Sai ba. ba ka da kai Kanawa. ba mutumin arziki. Nawa za ka dinka. Kai. Ai ko uwaye ya zo a garin nan. Kai, kace- Kowa za ka kira a garin nan. Kace ni. Billahi la ilaha illa wa ya dinka man Sassane da zuwa. Barka da zuwa. ina kayana Masha Allah. me ya faru kuma na sha ana ta hayaniya A maganar dinki ne nace da an maka sai amin. A'a ku yi magana. Ai abin da nan wayo ne. Dinki ne. Ku yi magana abin da kuka Ba ce. me muka ce daga nan sai na na kayana tela Ku kuka ce za ku dauke keke. Ta kuka ce za ku sun hana dinkin ko Allah bai. Ba hana ana haka dinkin ne. da an jima idan Allah ya sa an hada za mu dawo. A ka tsaya a gama maka. Ina ruwanka. Saurara a gama maka. Ku tsaya a gama muku. Ku tsaya a gama muku naku. In an gama nashi ka gama na oga kai mana na Sai ka ba. zo mu je.